Duk wanda ya zage ni ban yafe ba, a cewar Aisha Humaira. Cece-kuce ya barke tsakanin jarumar Aisha Humaira da mabiyanta, yayin da jaruman ta fito ta nemi alfarman mabiyanta da su zaɓi Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, yadda mutane da dama suka fito suka tufa albarkacin bakinsu, abin da ya babu daɗin ji, yanayin da ya haɗa har da zage-zage. Jaruman da ta fito ta mai da martani, ta yi nuni da cewa bata wa kowa tilas ba, bata haifi kowa ba, alfarma kawai ta nema. Kuma shi alfarma zaka iya ka yi shi, kuma zaka iya ka ce ba za ka yi ba, ba dole ba ne. Ga dai shi nan ku je daga bakinta, kar in cika ku da surutu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da warhaka, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aisha Humaira, na fito ne zan yi magana a matsayina ta 'yar ƙasa wanda take da 'yancin da za ta yi rayuwarta a ko'ina a cikin faɗin ƙasarta. Ni haifaffiyar 'yar Najeriya ce, 'yar Najeriya ma kuma 'yar Arewa. 'Yar Arewan kuma wanda take rayuwarta 80% a cikin Kano. Voters card ɗin da na fara yi a rayuwata a cikin Kano na fara shi. Ba ni da mazaɓa a gari na, amma ina da shi a Kano. Hakan ya nuna cewar kenan rayuwata kaso mafi yawa a Kano nake yin ta. Da haka na zama 'yar Kano. Na zama 'yar Kano, babu kuma wanda zai kore ni a Kano. Saboda ni 'yar Najeriya ce, 'yar Arewa. 'Yar Arewa kuma mai rayuwa a Kano. Mai rayuwa a Kano ko 'yar Kano ce, babu wanda zai kore ni a Kano. Sannan kuma duk wanda ya fito yake cewa wani sai mun kore ki a Kano, a sai kin bar gari, a ke ba kwace kin zo mana gari. Wallahi tallahi kun bani kunya, kun bani mamaki. Saboda wannan kwata-kwata ba ɗabi'ar asalin Kanawa bane. Ku masu wannan maganar ku je ku binciki kakanku na uku, ku kalli dan Kano ne ko ba dan Kano ba. Saboda asalin Kanawa masu son ci gaba ne. Duk wanda yake son bako mai son ci gaban kasarsa ce ko kuma garinsa. Babu kuma inda ta ci gaba a duniya sai da baki. Idan ba ku sani ba ku sani. Abun kunya, abun mamaki, duk wanda sananai magana ta cewa nayi ina roƙon alfarma a wajen masoyana da su taya ni zaben Nasiru Yusuf Gawuna. Ba fa cewa ne ba masoyan nawa ba ce musu nayi dole ba, ballantana kuma makiyana. Masoyana din ma alfarma na nema a wajen su. Idan ba ma ra'ayi daya bai zama dole su yi ba. In suka ce ba za su yi ba, ba zan musu dole ba, saboda dan suna masoyana ba aifansu ne ba. Ban aife su ba. Kawai na roƙi alfarman su ne, wanda alfarma kuma baya dole, ba inda ake cewa alfarma dole. Da inda kaji an ce an nemi alfarma, ai mutum roƙo ya da amishi wani abu. Ba cewa dole sai an masa ba, tunda ya ce alfarma to yana nufin alfarma din. Idan ba ku san menene alfarma ba, alfarma abu ne wanda za a iya maka kuma za a iya kin yi maka, kuma dole kai haƙuri tunda roƙa kai a maka. Ban hada da makiyana ba, ban kuma hada da waɗanda suke wata jam'iyyar ba in zo in ce musu dole sai sun bar jam'iyyar su zo sun zaɓi wanda nake so ba dole. Ban yi wa kowa dole ba. Kun fito kuna ta zagi na, kuna ta tsine mun, kuna ta aibata ni, kuna ta cima mutunci, kuna ta ciwa iyayena mutunci. To wallahi tallahi ku sani, duk wanda kawai dan na faɗi ra'ayina a matsayina ta 'yar adam mai yanci, a matsayina ta 'yar Arewa, a matsayina ta mazauniyar Kano, wanda ina da right din da zan faɗi ra'ayina a duk inda nake a cikin faɗin ƙasar nan, na faɗi ra'ayina, kuka fito kuka zage ni, kuka aibata ni, kuka ciwa mutunci, kuka mun zagin kaskanci, kuka faɗi maganganu wanda ba ku da tabbas akan sa a kaina. Wallahi tallahi ban yafe muku ba. Duk wanda ya aibata ni ko kuma ya faɗi wata kalma a kaina wanda ya ce ai halina kaza ne, ranar gobe kiyama sai ka kama shaida gaban ubangiji. Wallahi ban yafe ba. Wallahi tallahi ban yafe ba, kuma zan yafe ba. Saboda babu abin da na muku. Dan na faɗi ra'ayina, karar naka ra'ayin. A cikin yan kwankwasiya da suka fito suka yi magana, kaso 70 sun zage ni ne, sun zage ni sun ce mutunci, kaso 30 sun kare ra'ayinsu ne. Wanda suka kare ra'ayinsu sun yi abin da ya dace, dan sun kare ra'ayinsu ba zan ce sun yi laifi ba. Dama na san ana haka. In kare ra'ayina ka kare naka, ba zan maka dole akan naka ba za ka min dole akan nawa ba. Wanda suka kare ra'ayinsu na musu uzuri, kuma dama haka ya dace su yi, kuma sun yi abin da ya kamata. Amma abun kunya, abun bakin ciki, duk wanda suka zage ni idan na je na duba zan kalli kawai bambancin fara'ayi muka samu. Su suna kwankwasiya, su suna NNPP, ni kuma ina APC. Sai zamana cewa to tunda ba ra'ayin mu ɗaya ba, kaman ba addinin mu ɗaya ba, kuka fito kuka manta kuke ta zagi na kawai saboda mun samu bambancin ra'ayi, ba bambancin addini ba. Yau ko bambancin addini aka samu, ba a ce wai ka wulakanta wani ko kuma ka hantari wanda ba addinin ku ɗaya ba. Allah bai baka wannan daman ba, ballantana saboda kawai siyasa ra'ayi ya zo daban-daban ku ce za ku aibata mutum. Allah bai baku wannan daman ba. Duk wanda ya bude baki ya zage ni, ko ya ci min mutunci, ko kuma ya min kazafi, ko kuma ya zagi iyayena, wallahi ban yafe masa ba, duniya da lahira. Ranar gobe kiyama sai mun tsaya gaban ubangiji a mana hisabi. Kuma ina ƙara tana muku, duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya da baki ta ci gaba. A shaida Saudi Arabia ƙasar ku ne, babu wanda sai je ibada kenan, saboda za ku ci ai ku garin ku ne, ba wanda zai zo, ba ko ba zai zo ba. To ku sani da bakin ko ina ta ci gaba. Da kasar ba haka take ba, zuwan baki yau da gobe, dan wannan dan revenue din da bako yake biya ya shiga gari, da shi ake ta dada raya garin, ake ta dada kawata shi, kullun yake ci gaba. Irin sauran kasashen duniya wanda lokacin annobar nan ta COVID-19 da ta zo, da aka daina fita kowa sai dai ya zauna a kasar sa, wallahi ba karamin tattalin arziki, ba karamin baya ya ci ba.
da a ce business din Kano a iya Kano zai tsaya ƴan wata jiha ba za su tsallako su sayi abu su kai jihar su ba, da Kano bata ci gaba haka ba, wanda har ya zama ana alfahari da ita ta zama ita ce cibiyar arewa ba, ta zama ita ce cibiyar kasuwanci. Da ce ita iya abin ta ce ani iya jiha ta zan sai da ba zai ba inda za a je wallahi, da ba ta cikin wannan kasa, da ba ta cikin jihohin da ake alfahari da ita. A gari na akwai ƴan garinku, a garinku akwai ƴan gari na, a kowace jiha akwai ɗan kowace jiha. Kowa yana da ikon da zai tafi ko ina ya zauna a cikin ƙasarsa. Ko a Enugu nake son jin zauna, zan zauna ba tare da hantara ba wallahi, saboda ƙasa ta ce. Ko dan wata ƙasa ne zai zo in har ya nemi permission ya bi dokar gwamnati, za a bashi permission din da zai zauna a ƙasa ya ci gaba da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Ballantana kuma dan ƙasa ku rinka man barazana na menene? Ina cikin Kano za ku man barazana? To wallahi ku sani duk cikin ku babu wanda ya kore ni a Kano. Ina Kano, a Kano nake rayuwata, kuma a inda nake rayuwa ban canja ba, ina nan. Babu wani dare ya kore ni a Kano wallahi. Zama daram. Saboda ƙasa ta ce kuma arewa ce, kuma ni yar arewa ce, kuma 80% rayuwata nake a Kano, kuma mazaɓata a Kano take. A Kano na fara yin voters card, a jiha ta ba ni da katin zabe a jiha ta. Amma dan na fito na roki dan wata jiha ma na ce a fito a zabi kaza, ba dole ne ba. Ra'ayi na roka, alfarma kai na roka. Idan ra'ayin mu ya zo dai kaga zaka iya zaba ka zaban, kaga ba zaka iya ba je kai ra'ayinka. Akwai dole a cikin zabe? Ko aifan ku ne na isa muku dole? A cikin gida ana samun siyasa wanda ra'ayin uba da ɗaya iya zuwa daban. Uba yana NNPP kila da yana APC, kuma kowa ya je zaben shi cikin kwanciyar hankali, a zo a ci gaba da zaman da ake na rayuwa. Wallahi ku sani duk wanda ya bude baki ya zage ni saboda kawai na fito na ce ga ra'ayina, wanda Allah ya bani dama da zan faɗi ra'ayina, ƙasata ta bani dama da zan faɗi ra'ayina, ina da yancin da zan faɗi ra'ayina. Kuka min kuka ci min mutunci, kuka zage ni, kuka wulakanta ni, kuka faɗa min ganu masu zafi, kuka min sharri, kuka min kazafi. Wallahi na barku da Allah, na barku da fitowar rana da faduwar ta. Albarkacin wannan wata mai alfarma da muke ciki sai Allah ya saka mu. Kuma kada ku manta, idan ku manta in tana muku, idan ba ku sani ba ku je ku tambayi malaman garin ku, menene haƙƙin wanda bai ji ba bai gani ba ka tashi ka zage shi? Menene sakamakon ka a wajen ubangiji? Wallahi Allah ba zai taba yafe muku wannan zagin da kuka ba, sai ni kadai ce zan yafe muku. Kuma ni ban zage ku ba, tunda nake a media ban taɓa fitowa na zagi wani ba, ban taɓa ba. Duk wanda ya sani ya san ba ɗabi'a ta bace, ba na zagi, ban taɓa fitowa na zagi wani ba. Dan haka duk wanda ya fito ya zage ni ban yafe masa ba, ban yafe masa ba, saboda ban zaga balantana a zage ni. Alfarma nan ne ma in kaga dama ka nemi kai ma naka alfarma, yanda na fito na tallata nawa, kai ma fito ka tallata naka mana. In ka fito ka tallata naka ba shikenan ba? In Allah ya taimake ni na samu an taya ni din, fallahi alhamdu. Kai Allah ya taimaka, fallahi alhamdu. Duk wannan abin da muke yi ma kowa yana faɗar ra'ayinsa ne, amma Allah ya riga da ya gama zaben sa, ya san waye zaba. Karkari kawai idan rana ta zo Allah ya bayyana mana wani ne ya zaba. Duk wannan kawai kowa yana faɗar ra'ayinsa ne, amma kuma mu sani duk ra'ayin mu da zamu faɗa mun san zaben Allah shine daidai. Amma ba ma sanin zaben Allah, dole kowa yana da ra'ayi a cikin zuciyarsa, amma na Allah shine daidai. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fito ya zage ni ban yafe masa ba. Gari kuma ina Kano, babu kuma uban da ya isa kore ni a Kano. Ina da right da zan zauna ne a cikin Kano. Idan ba ku sani ba ku je ku tambayi dokar kasa da dokar jihar, shin ta bada dama kawai dan na faɗi ra'ayina ina zaune a cikin gari bai isan faɗi ra'ayina ba, dan na faɗi ra'ayina sai a ce za a kore, to ku kore ni in gani. Kano gari na ne, babu wanda ya isa fitar da ni daga cikin Kano. Gari na ne, Kano gari na ne, babu wanda ya isa kore ni a cikin Kano. Ina da rights da zan zauna a cikin Kano, saboda Kano arewa ce, arewa kuma ni yar arewa ce, Najeriya kuma ƙasa ta ce. Right kuma ina da rights in kaina. Dan haka na barku da Allah, na barku da fitowar rana da faduwar ta. Allah ubangiji ya tsaye da mu ranar hisabi. Duk wanda ya min kazafi ya zage ni ya ce mutunci, wallahi tallahi sai ya kashe da a gaban ubangiji, ban yafe muku ba. Ra'ayi kuma na faɗa masoyana, ina roƙon ku alfarma da ku fito ku taya ni zaben Nasiru Yusuf Gawuna. Ba dole na musu ba, alfarman sa ne ma. Idan kun ga za ku min alfarman ku fito ku taya ni zaben Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda ya zage ni a baya ban yafe masa ba, wanda zai zage ni ma akan wannan maganar da nayi, na bar shi da Allah, na bar shi da fitowar rana da faduwar sa, saboda kaba magana ta babu wanda na ciwo mutunci. Abun kunya ne dai kuka kuma na fito na faɗa muku masu gorin gari. A garin kuma akwai a garin wasu ma akwai yan garin ku, waye kore su, waye musu gorin gari? Saboda an san kowa yana da daman da zai je zauna a garin da Allah ya canne wajen zaman sa. Da kuke magana bakunta, to gabaki ɗaya ma duniyar ma bakunta muka zo cikin sa, kuma kowa zai fita. Bakunta aka zo duniyan baki ɗayanta. Kowa bako ne a doron duniya, ballantana kuma a cikin wani gari. Da daddai fa aka zo Kano har ta zama haka. Bincike ka kanka da ka gani dan Kano ne? Ko da dan Kano ne, waye baka dama kai wa wani gori ka ce mishi sai ya bar gari, ka ce wa mutum agola, ka ce wa mutum me? Har ma dai agolanci ba a gorin agolanci, wallahi tana kan kowa zai iya faɗa cikin agolanci. Ga kaɗan daga cikin comments ɗin yana ɗauke da comments 1946.
Injiniya ya ce kada ki manta Abba zai yi auren Zarawa. Garba Shehu ya ce sista ki je ki aure, ya fi miki wannan shirman, wallahi Allah ya shirye mu gabaki daya. Yuza ya ce haka ne wannan. Bash Kamba ya ce ba ma yi Abba gida insha Allahu. Itrilwan Muhammad Jamil ya ce wannan aike ce Tinubu. Yuza ya ce yar wahala can zaki yanka. Nasir ya ce ba ma yi sai Abba. Adam Alhaji Jamil ya ce Aishatul Humaira Owan gawo ne dai gawo ne insha Allah shine gwamnan Kano. Rijiyar Lemu ya ce appreciate you. Wish you all the best Gimbiya. Gosh, ba ma yi sai Abba to mun gode. So Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya bawa mai rabo sa'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Ku danna mana subscribe a wannan tashar namu ta Tauraruwa TV, ku yi liking, ku yi commenting, sannan kuma ku yi sharing ma yan uwa da abokan arziki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.